gaskin da ake son ya bi ta yankin Niger ya isa ƙasar France yanzu ba zai yiwuwa ba, kuma babu gas na Rasha, kamfunan Turai za su durkushe. Abu na biyu, ƙasar Algeria tana da gas da mai da komai da zinariya, ba su kwasuwa sai dai a biya. To yanzu kuma daga birnin Alger kana ganin wutan Marseille, yanzu ga sojoji fiye da na ƙasa 20 da na America da na Turai ke cikin Sahara. Algeria tun daga nan ta fahimci abin da ake nufi. To yanzu iya tunanin da suka yi wani irin rada za a iya sawa wanda in an ka halba makami daga ƙasar Algeria ba zai shiga Faransa ba don a fito musu ta baya. Shar yanzu kalkilkin da suka yi kenan yanzu gashi yanzu kuma ana cewa su bar wurin, wannan projen yayi eshuwi. Idan Niger ta shiga matsala, an koro su daga Mali, sun samu gindin zama daga nan za su bugi Mali. Idan Niger ta rikice, sun samu gindin zama za su bugi Burkina Faso, za su iya bugin Guinea Conakry kuma suna da Cote d'Ivoire ta su ci. Amma da Niger ta kare, wannan projen ya mutu. Sai Niger da Najeriya an yi yakin Biafra ba su ci nasara ba. An rasa yadda za a yi, musulunci ya hana, ga ɗabi'unmu ga al'adodinmu ɗaya, kuma sun faɗa cewa yankunan da musulunci ya fi ƙarfi a duniya kaf, wato daga cikin manya-manyan yankunan da musulunci yake da ƙarfi Nijar da arewacin Najeriya. Kun san kuma yasa suka ce haka nan? Suka ce ƙasashenmu ɗaya ake iya sa ɗan adam a halin da hankali bai ɗauka kuma ya ci gaba da abin da yake akan shi. Babu inda mutum zai wuni da yunwa azumi ya yi awa 12 bai ci abinci ba kuma bai da abin buɗin baki, sai ƙasashenmu. Kuma ya zo ya iske ana ɗan shan koko ya sha, in lokacin sahur ya yi bai samu ba zai sha ruwan randa ya yi tazarci. To sun fahimci wannan. Wancan ƙetar ta Biyafara, waccan ƙetar ta Biyafara shi ne ‘yan kudu suna riƙe da wannan tarihi. Tun da mu muka taimaka ba su cin dasara ba. To yanzu sai a ci za a tada yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya da sunan ECOWAS. Mu riƙe da kyau ‘yan uwana musulmi. Yanzu Nijar tana da iyaka tsakaninta da Najeriya fiye da kilomita 1,500. Idan aka ce yaƙi ya kabre kilomita 1,500, akwai wa'yan Boko Haram kwantawa ne suka yi saboda al'amari ya fi ƙarfinsu. In an koro daga can sai a ce ku tare can. Idan waɗanga masu tsaron suka shiga faɗa, su hoshi kenan sun samu abin da suke bukata. 'Yan kidnapping da army roba bandi arme suna nan fa a cikin Najeriya sun balbazu. Da sun ji yaƙi ya kabre tsakanin Nijar da Najeriya, su fa sun samu dama. Idan yaƙi ya kabre tsakanin Nijar da Najeriya, makaman da ake son a biyo da su ta Libya, a biyo ta Sahara, a biyo da su ta Chadi, suna nan cikin Chadi, a biyo da su a shigo a wargaza Najeriya kanta. Tsaron Nijar ne ke taimaka waɗanda makaman ba su shiga. Idan aka fara yaƙi tsakanin Nijar, arewacin Nijar da Najeriya, arewacin Najeriya da Nijar, abinda suke bukata lokacin nan tsaro ya lalace. Masu aƙidar Biyafara waɗanda har Faransa ta buga musu kuɗi, dama ba a samun independence sai kana buga maka kuɗi, an buga musu kuɗi sai su tada Biyafara. Saboda Allah nake tambaya, in yanzu Najeriya ta fara yaƙi da Nijar, ga 'yan Boko Haram suka taso, ga 'yan kidnapping suka taso, ga 'yan army roba suka taso, Biyafara ta yobul, aka shigo da makamai ta Libya, aka shigo da makamai ta yankin Chadi, za a samu Najeriya? Nijar za ta tsaya? Mali suka yi, Burkina suka yi, Afirka ce suke ta yamma gaba ɗaya su kunna ma wuta. Yasa waɗannan mutanen namu, duk wanda ke sa tsammani wannan alaƙa wai tana da alaƙa da Nijar da ya kadai, wallahi yana yaudar kansa. Wallahi ba Nijar da take da alaƙa da ita ba, don wutar da Mali an ka kashe keta da Burkina Faso, kuma ana son sai ta koma can.